Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da raka, barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin labaran Kano da kan tashar ya sarauta. Idan yau ne farkon zuwan ka, ka mana subscribe da alama ƙararrawar sanarwa. Haka ne zaran mu ɗora sabbin shirye-shiryen da su kai tsaye. Mun gode. To masu sauraron jaruma a masana'antar Kano Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin labari na mai dogon zango. Kamar yadda ku sani, ta yi wasu hotuna waɗanda sun ja mata zagi da zargi a masana'antar Kano. Domin ganin wannan bayanin, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode. To masu sauraron jaruma a masana'antar Kano wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin labari na mai dogon zango. Ta yi wasu hotuna, haka hotunan kuma sun ja mata zargi da zagi a masana'antar Kano. Na farko akan wannan hoton. To masu sauraron kamar ke gani, waɗannan hotunan su ne suka ja mata zagi a masana'antar Kano. A matsayinsu na matan Kano, ya kamata ce su riƙa kare mutuncin kansu, su fafi da tsarecin jikinsu akan su rika sa kaya matsatsi. To masu sauraron kamar da ke gani, su kansu sun san haka bai kamata ba, kuma ya saba ma addinin musulunci, amma duk da haka sai sun ja ma kansu zagi. To hakan ne ya ja mata zargi da zagi a masana'antar Kano. Sun zage ta akan ta yi waɗannan hotuna da kuma masoyanta, ta kuma ta yaɗa hotunan a kafofin sada zumunta. To masu sauraron kamar da ke gani, su kansu sun san haka bai kamata ba, kuma ya saba ma addinin musulunci, amma duk da haka sai sun ja ma kansu zagi. To jama'a, sai mu yi hattara daga nan tashar sarauta. Da Allah ku mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Haka ne zaran mu ɗora sabbin shirye-shiryen da su kai tsaye. Mun gode. Mu haɗa a lokaci na gaba.